DJ Salty and the Big. Yawa. Na gane cewa shaye-shaye wai da riba, miye zai hana al'umma mu daina yinsa don Allah. This is bad behavior. Shawnee, please. Shaye-shaye bai da rana ko kaɗan, dan zaka kashe rayuwanka ne fa nan da nan, kuma ka rasa rabon alkhairi brother can da nan. Abin da kai ce mai da yawa suka kama, sun ɗauki hanyar da za ta saka su yin ladama. Domin kuma san kwaiko yana zubar da kima, na so ku gane cewa walla bai da riba ko ta kuma. Exactly. Zaka ga sun kama hanya ta shaye-shaye da ke hana wasu yin biyayya, ke hada manya haɗa da matasa Allah shirya. In haka saba mai bazan kai ibada na shaida. Exactly. Yeah. Okay. Everything you do, you better know what to do. You feeling okay or you feeling otherwise? You smoking or you drinking or you puffing or you diet. The moment that it go down, for sure you gotta die. The rock abyss is killing, the rock abyss is stealing. Everything related, including all the dealings. You can do it out of saddle, you can do it out of mind. No knowing you go in matter. As now you pick inside. I'm a calling, I'm my brothers, I'm my sisters, I'm my homies. Wallahi kubari yanzu tun kabure ye hali. Idare be hali but they lie that is coming. And ruma in the building, I like you don't now they call me, yeah. Wallahi Adon abin gana yawan takaici, bai mazan waɗansu su tara kuɗi sai dai talauci. Exactly. Ya zama jikin wasu baya barin su cin abinci. Mai sai ya fara da Allahu ka fara ba kyawu. Whether you like it or not, the rock abyss is bad. The addiction is more likely to drive you up to mad. Cause someone didn't come cook up on Marco for the drugs. If you know, you know. If not, just forget about Shaye barbecue al'ada da addini. Maza da mata yara da manya sai ku jini. Shaye barbecue, shaye bai da rana, shaye bai gabana. Sai ɗabi'a wasu suka ɓaci, wasu da dama ta san sa'ad da kai. Wasu sun haukace, Allah ya samu dace.